dakata ka ji, wannan dariyan da kake a yanzu wata rana kuka ne a gare ka. Kuna ta farin ciki kuna shauki wai an hana Malam Nasiru El-Rufai minista ko? Barka ji na faɗa maka to, ya zama dole arewa mu cire adawar siyasa, mu cire ƙabilanci, mu rungumi san arewa da san ci gaban arewa. Ya kamata a ce ka tsaya ka yi fahimta kuma ka gane cewa a arewa ba mu da kaman Malam Nasiru El-Rufai a wannan lokacin, kuma rashin shi a matsayin minista ba ƙaramin koma baya bane a wajen yankin mu arewa da kuma mutanen arewa. Sanin kanka ne sanin kowa ne, mutukar za ku cire adawar siyasa da san zuciya da ƙabilanci, kun san cewa arewa ba mu da kaman Malam Nasiru El-Rufai. Shi kaɗai ne jarumin da zai iya tashi ko a cikin dubbin jama'a ne ya faɗi matsalar al'umma da matsalar yankinsa. Kun riga kun san wannan. Sannan kuma wannan hana shi ministan da kuka ga an yi, wallahi ba shi ake yaƙa ba, arewa ake yaƙa. Sabida idan ka tsaya ka duba duk waɗanda aka ba su ministocin, wane ne zai iya tashi a gaban jama'a ya faɗi matsalar al'umma? Abin da ya kamata ku duba kenan. Amma babu komai, shi Malam Nasiru El-Rufai na farko Allah ya masa ni'ima da kuɗi, Allah ya nufe shi da yin minista, sannan kuma Allah ya nufe shi da yin gwamna. So duk wani abu da yake nema a duniya Allah ya riga ya bashi. Mu ɗin dai ne abin Allah sarki, mu talakawan ƙasa, ko ba haka ba? Dan tun a yanzu man fetur kaga irin tashin goron zabi da yake yi. To ya kamata wallahi mu hankalta mu da hankalin mu, al'ummar arewa. Ba El-Rufai ake yaƙa ba, mu ake yaƙa. Yawwa, ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, ni dai na faɗi.